Lahi wata rana ranar litinin da safe kawai sai labari ya a garin Madina cewa annabi ya bar duniya, ya rasu. Sahabbai suka ce me aka ce annabi ya rasu. Da yawan su wallahi ba su yadda ba. Daga cikin su waɗanda suka fi imani suka fi kusanci da annabi suka rude. Umar ibn Khattab yana daga cikin wanda ya ce bai yadda annabi ya mutu ba, kar wanda ya sake ci annabi ya mutu. Yana shekara 63, ana cikin ƙaunarsa, ana cikin ganiyarsa, ana yi da shi, duniya tana yi da shi, ana samun futuhatul islamiyya buɗi, suna ƙaunarsa, ana ta samun kaza. Yau a ce annabi ya bar duniya, la wallah. Duk wanda ya ce annabi ya mutu yayi wuf ya hau mumbarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna cike kamar yadda kuke zaune a nan, duk kun zauna kun shiru. Ba lokacin sallah ba amma an cika masallaci, me aka zo yi? Ana kuka, ana jimami, wanda ya yadda yana ta kuka, wanda bai yadda ba yana ta tunani ya aka. Ana suke cewa Madina ta yi duhu gaba daya. Umar ya hau mumbari ya ce wallahi duk wanda ya ce annabi ya rasu wallahi sai na sare wuyansa, sa'adribu unuqahu. Bai tafi ba, bai rasu ba. Gaba ka ghaibati Musa, ya tafi ne ya buya kamar yadda annabi Musa ya tafi kwana 40. Zai je dawo, ba ku karanta ba? ووعدنا موسى 30 ليلة واتممناها ب10 فتم ميقات ربي 40 ليلة. ba ya je ya dawo kwana 40 baya nan ba, to shi ma Muhammad zai dawo. Malam ba wanda iya mai musu, amma annabi yana kwance Allah ya riga ya dauran sa. Sayyidina Abubakar shi ya zo fidda mutane daga cikin wannan damuwa, ya tarar da mutane dan baya nan lokacin da aka yi rasuwa, yana wani gidan shi, ya tarar da masallaci a ciki, ya wuce ya shiga ɗakin annabi, ɗakin Nana Aisha, ya tarar da annabi a lullube, ya buɗe fuskar sa ya tabbatar ya rasu, ya sa bakin sa ya sumbance shi tsakanin goshinsa da hancinsa anan, yace tibta hayyan wa maitan ya rasulullah. Ka ji daɗi, kanshi kake yi, kana raye kana mace ya manzon Allah. Allah bai zai hada maka mutuwa biyu ba, mutuwa ɗaya ce ka riga ka yi ta. Alƙawarin da Allah ya na mutuwa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wallahi yau ka yi ta. Ya lullube shi, bai yi wa kowa magana ba, ya shiga masallaci dan ya tseratar da musulmi daga cikin rudin da ake ciki a lokacin. Daga nesa ya ce ya Umar, ya kalli Umar yana kan mumbar, ya ce ijlis, zauna. A wata riwaya aka ce Umar ya dau zafi, kawai magana yake ta yi da takobi a hannun shi. Sai na Abubakar kawai kama magana. A wata riwaya aka ce duk sai aka waiwayo kan sai na Abubakar. A wata riwaya sai Umar ya shiru, sai Abubakar ya kama magana. Ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake Allah yake bautawa, muna shaida muku Allah baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Amma wanda yake bautawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna shaida masa yau fa inna Muhammadan qad mat. Muhammadu kan ya rasu. Kawai sai karanta musu ayar ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce wallahi ayan nan sai naji kaman yau aka saukar da ita, sai jikinsa ya sanyi. Shikenan, to yanzu wannan zancen ƙarshe fa annabi shine number 1 ɗin duniya gaba ɗaya a wajen Allah. Yau ya rasu, ya bar duniya, an ɗauke shi daga wannan gida nasa, an tona rami an binne shi, yana cikin ƙasa. Kai sai ka tabbata kai kana jin zaka dawama? Duk wanda ya rudu da lafiyarsa ko damar da ya samu a duniya ya ɓata lokaci matuƙar bai ba Allah ba. Da haka da'awar mu shine kullum mutane su kama Allah kawai. Ko